Ci gaban kowace al'umma ya dogara ne kacokam ga jajircewar shugabanninta da al'ummarta. A saboda haka ne ma, gidauniyar jin kai da kuma taimakon al'umma mai suna Sadaukin Jibiya Support Foundation karkashin jagoranci Alhaji Muhammad Halluru Jibiya, Sadaukin Jibiya, ta himmatu wajen gudanar da ayyukan alhairai don inganta rayuwa da kuma jin kai ga al'ummar karamar hukumar Jibiya. Ya zuwa yanzu aikace-aikacen wannan gidauniya sun kankama, wanda ya hada da gina sabon ɗakin ajiye gawa wato macuwari a babban asibiti da ke cikin garin Jibiya don rage ma jama'a walhalu, tare da bayar da tallafin kayan abinci ga mata da marayu da masu ƙaramin ƙarfi cikin watan alfarma wato watan Ramadana, wanda adadinsu ya kai mutane 800 don gudanar da azumin watan Ramadana cikin salama. Gidauniyar ta Sadaukin Jibiya Support Foundation ta bayar da muhimmiyar gudunmawa wajen taimakon addini don ɗaukaka addinin Allah ta hanyar gina masallatai, ta kuma saka ɗimbin jawuri wurin bayar da gudunmawa wurin inganta harkokin tsaro a ƙaramar hukumar Jibiya, tare da ɗaukar nauyin masu fama da lalurar ciwon daji su kimanin 15 waɗanda aka yi wa aiki kyauta. Alai Muhammadu Sadaukin Jibiya Local Government ya ɗauki ɗawainiya ba ma ni kaɗai ba, muna da yawa. Na Sadauki Foundation wanda ba karamin alfahari bane ga dukkan mutanen da ke karamar hukumar Jibiya da ma jihar Katsina baki daya. Na wannan bawan Allah irin kokarin da yake na jajircewa haɗu tashi na taimaka ma bayan Allah musamman waɗanda ba su lafiya. Wanda Allah Ubangiji ya taimaka a cikin bakin gwargwado taimakon da Allah mai shi ma zai taimake mu a kawo mu domin a duba lahiyar jikinmu a magance mu abin da ke damu mu. Mun gode Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ba mu wannan taimako shine Sadaukin Jibiya. Allah ya buɗi na alheri, Allah cire mana wahalhalan da suka sha mana. Allah kan hana maganinsa, Allah aza magana cewa. Allah sa raba da hannun da ake hawa lafiya. Na gode a ce ina godiya. Da sauran al'umma baki daya domin Allah saboda na daɗe ina fama da wannan lalura shi yasa har mutanen shi suka kai mashi labari na har Allah ya sa ya ji tausayi na duk da dai ni ban taɓa ganin shi da idona ba